أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله amma ba da yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina wannan short video da kila ba zai wuce minti 4 ba, sannan ina addu'a duk wanda zai samu wannan video ya aika shi wa khasatan zuwa ga iyaye mata domin mu gyara. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya kowa da aljanna. Duk wanda zai aika wannan video Facebook ne a ina ne, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yan jama'a, dangane da sallah da mata ke yi da kuma wasu mazajenmu, muna da babban malamin mu Malam Nasiruddin Albani ya rubuta littafi Sifatu Salatin Nabi, ma'ana min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, ma'ana siffan sallan manzon Allah tun daga kabbara har zuwa sallama. Nasiruddin Albani ya rubuta yace kaman kana ganin annabi na wannan sallan. Daga cikin littafin ya gwada muna salloli gaba ɗayan da manzon Allah ke sallah, kaifiyatu salatin nabi ya nuna muna da manzon Allah ke sallah. Malam Nasiruddin Albani da ya ƙare sallan me yace? Sai ya ce wannan abu da ya koro na siffan sallan manzon Allah, ya ce da mata da maza uwarsu guda ubansu guda, mana ba bambanci. Yanda namiji zai yi sallah hakan mace za ta yi sallah. Amma abin da yasa nake wannan magana bayan Allah, dangane da inda ake bayyanar da karatu, misali sallan asuba raka'o'i biyu nan duka muna bayyanar da karatunmu. Haka sallan magruba raka'a biyun farko muna bayyanar da karatunmu. Haka sallan lisha raka'a biyun farko muna bayyanar da karatunmu. Matsalan da ake samu, ana samun mata ba su bayyanar da karatunsu, wannan babban kuskure ne. Duk inda ake bayyana karatu dole ne mace ta bayyana karatunta, dole ne mace ta bar karatunta ya fito. Abin da ya sa da muka samu labari cewa mata ba su bayyana karatu wa'in suna cikin maza ne. Qur'ani ya ce muna fala takhdu'ana bil qawli, in za ku yi magana mata kada ku daɗaɗa muryanku ta yi daɗi, fa yatma allazi fi qalbihi maradun, domin wanda ke da ciwon zuciya yayi kwaɗanku, ciwon zuciya yayi sha'awanku. Sai Qur'ani ya hana ku yi magana da wasu maza kuna gyara murya da sauransu. Sai Allah ya ce wa kulna qawlan ma'rufa, ku yi magana wadda take sananna, wadda addini ya santa, magana ce mai kyau. Karatun alqur'ani magana ne mai kyau. Ba wanda zai karatu alqur'ani ya ce wai sha'awar shi ya tashi ko ya ji muryar mace. Shi yasa don Allah mata, sallan asuba ku bayyanar da karatunku, in ba ku bayyanar ba sallan tana da matsala. Magriba raka'a biyun farko ku bayyanar da karatunku, raka'a biyun lisha ku bayyanar da karatunku. Wannan shine na farko. Sannan inda ake samu muna da matsala da mu mazan da mu matan, misali sallan azafar da aka ci ana yi sallah asirce, zaka samu namiji idan zai yi sallan azafar in ya kulle bakin shi haka kamar yadda na kulle nawa haka, har ya ƙare sallan bakin shi ba zai motsa ba. Wannan babban kuskure ne. Ba a yi ma Qur'ani karatun jarida. Jarida ne za ka karanta graphic kai haka, amma Qur'ani dole sai bakinka na motsi. Misali na yi kabbaran sallah azafar, na yi addu'an buɗe sallah, to ya kamata ina karatun Fatiha bakina na motsi, ina alhamdulillah yanda kaga bakina na yi. In zan karanta sura kuma haka nan bakin na motsi, ba a kulle bakin don ya zama sallan azafar ko ya zama la'asar ko ya zama raka'a biyun ƙarshe na lisha ko ya zama raka'an ƙarshe na magariba. Inda aka ce ana ɓoye karatu, da mu da mata mu ɓoye, amma bakinmu ya rinka motsawa muna karatun, har in wani na kusa yana ji. Don sahabbai sun ce wani lokaci manzon Allah na jiyar da su karatun alkur'ani, wani lokaci manzon Allah yana jiyar da su karatun alkur'ani. Ya kamata mu duba haka. Shi sa mu da matanmu da mazanmu mu duba da kyau, wa khasatan mata wurin sallanku, wallahi ku bayyanar da karatun da ake bayyanawa. Ai muna cikin masallaci ne, muna cikin maza ne, ku bayyanar daidai gwargwado wanda ke kusa ya ji kamar lalle kina bayyanarwa. Yasa mu yi kokari mu kiyaye duk inda ake bayyanarwa. In baki bayyanar ba wallahi sallanki tana da matsala. Kamar sallan azafar la'asar, in ka kulle bakinka kub haka ƙare sallan bakinka bai motsi, sallan tana da matsala. Ya kamata wannan mu yi kokari mu kula da wannan. Iyaye mata, ku koyi alqur'ani, sannan in za ku yi karatu ku bayyanar da karatun alqur'ani. Sallan asuba raka'a biyun magariba da raka'a biyun lisha, ku yi kokari ku bayyanar da karatun ya fito yanda ya kamata. Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Wannan bidiyo ku yi kokari ku aika, don wannan matsala na cikin mata sosai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,
astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.